Yanzu nan muke samun labarin cewa Murja Kunya ta aurar da zaurawa a garin Kano. Ku kalli wannan bidiyon domin ku gani da idonku. Me ya faru kuma bayan wannan? Na rubuta za a kai. Akwai bayani ne? Ba komai. Za ki rubuta? Za ki auru. Okay to. Akwai irinki. In dai a garin nan ne akwai manya-manyan ƴan haudabi. Magana Hajiya Murja. To je ki wai. Ya sunanki? Zulaihat Umar. Zulaihat Umar, ke da mutunci, bari in rubuta. Sai jama'a. Me ya haɗa ki da mijinki har ta kai ya sake ki? Magana yayi mun bai gamshe ni ba, na ɗora mai taɓarya. Dole zawarawa su yawa, dole zawarawa su yawa a garin nan, ba ku da mutunci. To. Kina son miji mai kishiya ko ba kya so? Ba na son mai kishiya, ni kaɗai nake so na zauna. Hukumar Hizba tana alfahari da ke shigo. Ke me sunanki? Na gan ke sama Laziya zan kaɗa ziya. kuma a haka dai da akwai kamala a tare da ke, amma kuma na ga ke karera yake kace an ci aje gayi nan. Da sunanki? Sunana Zallaziya zan kaɗa ziya. Anya wa'annan ba ɗan hau bane, wai Zallazi. Wane laifi ne ya haɗa ku da ke da mijinki har ya sake ki? Ba wani ƙwararren laifi bane. Ya. Baya bani abinci, yar shinkafan nan, taliyan nan, makaroni, indomi sai garin kwaki. Na ce ba zan iya ba, na fasa mai baki, na zubar mai da haƙora. Shine ya sake ni. Anya zawara garin nan za su auru. Duk bad record ne yake fita. Anya. Je ki za a samu daidai da ke, akwai wani malam Idi. Za ki samu. Ai da sauran kamala a tattare da ke. Barka da aiki. Wai yanzu ke ma ga kiran cip a nutsa, ke ma auren kike so ba zawara ce ke? Kin gani ne, sai miƙa nake ba miji. Ga damuna. Ga shi fa. Ya sunanki? Sunana Safuna Ali. Wow, nice name. Safuna Ali tana son aure bazawara 'yar shekara 20 da something. Wane laifi kika yi? Mijinki ya sake ki, kuka rabu. To ni fa ban gaya miki, reni ne ba na so. Idan na ce ina son in ci kifi da nama, in ci koshi, sai ce to sai baba ta ce a kaɗa miyar kuka. Ni kuma ba na ci, a gidanmu ba na cin ta. Da haka zalika na haɗa su ne musu duka, na kuma rufe su na zuba a rijiya. Uwar miji? Kwarai da gaske, shine me. Ai ba uwata bace ba. Wannan contract din ajiye shi zan. Uwar mijin kika yi wa dukan tsiya? Ya nemo mun mijin aure daidai da ni, duka ne mata na watsa su a rijiya da kada aka fito da su. Subhanallahi sannu. A rijiya? Tas me? A rijiya na watsa su me, to me amfanin su? Amma ke kafin ki aure dole sai an dan kai ki gidan mari, kin dan ladabtu. To, bayan ganin wannan bidiyon wani fata da ku yi wa Murja Kunya?